Shin mai sauraro ko ka san idan aka ɓata wa kunama rai takan iya yin kwana 6 cif ba tare da ta sha numfashi ba, ko kuma ma ta shafe shekara 1 cif ba tare da ta ci abinci ba? Masu saurare Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na halitta aya, shirin da kan zo muku daga gidan tashar fitila RTV haskaka al'umma, wanda ni naku har kullum Yusuf M Kazaure zan gabatar. A yau shirin namu ya yi duba ne tare da kawo muku cikakkun bayanai akan ƙaramar halitta da ake yi wa laƙabi da suna kunama. Kunama halitta ce ƙarama ta fuskar halitta, amma aikinta ya fi gaban kwatance. Kunama na ɗaya daga cikin ƙwari masu cizo, ko kuma mu ce masu harbi ta hanyar amfani da ƙarinta, wanda yake a jelarta daga baya. Ita dai kunama takan iya rayuwa a kowane saƙo da lungu, kwari da tudu na faɗin duniyar nan, musamman ma a yankunan da suke da sahara, amma bata cika ko kuma mu ce ba ta rayuwa a yankin da yake da sanyin ƙanƙara ba, wato snow a turance. Kunama takan maƙale a cikin duwatsu ko kuma rami, ko kuma cikin ƙasa, ko kuma cikin katanga, da dai saurarrakin hanyoyi irin su ciyawa da sauransu. Abincin kunama masana sun bayyana cewa baya wuce ƙananan ƙwarukan da suke yawo a doron ƙasa, kamar su fari ko kuma tautau, wato wanda wasu ke yi wa laƙabi da suna gizo-gizo da sauran makamantansu. Masanan sun ƙara da cewa har ciyawa kunama tana ci, sai dai ita ma kunamar bata tsira ba, domin wasu dabbobi da tsuntsaye irin su maciji, kaji duk suna cinye ta a matsayin abincinsu, duk da cewa kafin su cinye ta sai jikinsu ya faɗa musu, kasancewar tsabar harbi da take da shi. Ta fannin halitta, kunama tana da ƙafafu guda 8, sannan tana da idanuwa guda 2 a tsakiyar kanta, sai kuma wasu ƙanana guda 6 a gefenta. Bincike ya tabbatar da cewa akwai dangogin kunama guda 2,500 a duniya, inda suke da launi kala-kala, wato akwai launin baƙi ƙirin da kuma baƙa-baƙa, sannan akwai launin fara-fara, haka kuma akwai launin ruwan ƙasa da dai sauransu. Sai dai a ciki guda 25 ne kaɗai suke iya kashe mutum ta hanyar zuba musu ƙari a lokacin da suka cije shi ko suka harbe shi. A ɓangaren tsayi, kunama tana iya kaiwa tsayin inci 2.5, amma akan sami wadda tsayinta ya kai kimanin inci 3 har zuwa 5, wata kuma takan kai inci 7. Kunama takan haifi 'ya'ya aƙalla guda 2 zuwa guda 100, sannan takan goya su a gadon bayanta domin ba su kariya har zuwa lokacin da za su girma su buɗe idanunsu. Shahararrun masana sun bayyana cewa kunama takan iya jure tsananin wahala gami da takura, amma idan yunwa ta yi tsanani, kunama takan iya cinye 'ya'yanta. Turƙashi. Ita dai kunama takan iya rayuwa mai tsayi a faɗin duniya, inda takan iya shafe shekaru 5 har zuwa shekara 10 a duniya. Masu sauraro, Allah ya raba mu da gaisawa da ƙarin kunama, ku ce amin. Ni ne naku Yusuf M Kazaure. Ku ci gaba da sauraron ƙayatacce ingantaccen shirin mu na halitta aya, wanda ke saba zo muku daga gidan tashar fitila RTV haskaka al'umma, domin nishaɗantarwa, faɗakarwa, gargaɗi har ma da ilmantarwa.